matan Adamawa sarauniya ta beka. Zan yaba gimbiyar gudun in ta zo ta nan ruwa ya sauka. Allah shi ya so ya miki komai ba sauyi cikin nufinsa. Hajiya Aisha cikin Adamawa ko an kace wa manya, waye za ya kushe mama in ba dan bakin ciki ba. Ko maki idan ya kalle ki ya san kin kure magasa. Yara kuma da garkuwan matan Adamawa ku dinga tafi, ko yaushe gidanki in an je za a ga sansanin mutane. Kun ga sarauniya Adam mata ke ce garkuwar birane. Ya mulki sarauniyar beka gidanki da sansanin dawakai. Duk cuta ta masu cuta Allah shi yake tsare ki, dan ke baki yin mugunta ko kyara gudun mutane. Mulki tun gida ta gada kuma mata abun saraki. Kun ga sarauniya ta gaske garkuwa babu kame kame. Gimbiya babu mai tabaki to Allah ji kan iyaye. Allah shi yake tsare ki kun shaida wa duk mutane. Garkuwan matan Adamawa Aisha, garkuwan gidan Alhaji babba ce Aisha. Mama Aisha Ahmad jika ce gimbiya, gimbiyar gurin Hajiya Aisha. Ga mama kun kira mama dan ta zo, gafarar mace alkyabar mata mai rabo. Matan Adamawa fake suka so, garkuwar ku tana da isa ta haɗu. Halinki abun koyo gimbiya, mamar mu abar alfahari sarauniya. Mamar Aisha Farida ce gimbiya, mamar Kulsum na gaida ke jaruma. Mamar Sa'adatu Hajja cikin cika, mamar Abdulsalam Sardauna ka isa. Mamar Aisha Walida Aisha, Allah tsare sarauniya Aisha. Allah ka kare gimbiya Aisha, garkuwa ba za ya ja da ke Aisha. Ga uwa mai share kukan diya, tambari na yi miki farar sarauniya. Mama kin yi ƙoƙari sosai, Allah biya ki garkuwa amin. A halin ki ban ga aibi ba, mai kushe ki bai halarci ba. Muna son sarauniyar beka domin ba ta bar zumunci ba. Amarya uwar gidan oga Alhaji babba baba mai beka, ko in ce ladi don beka. Amaryaro martaba babba, an gogun sarauniyar beka kuma uwar sardaunan beka. Garkuwan mata gaida ki, Allah ja zamani mama, Allah kara martaba amin. Hajiya Aisha Ahmad jika. Yaran kini na zo